alhamdulillah. Wannan waka idan na ji ta ina tuna da gida ku. Dan gwari. Ya yau. Dan yarbawa dan gwari. Ya azumi ayyuka. Ya na ji an ce boyen da ka koya so har hira na yi da kai a gida. Amma alhamdulillah muka yanzu Hausa sun zama bakin mu ba ka zama shiga Hausa muna yi ba. Ta zauna bakin ku noma. Ba mu alhamdulillah. Yanzu Hausa sun zama. in zan ma tambayoyi biyun baka 1000 za ka yi amsa. Ba kudin ku mun cinye. Idan mu je mu ci amalan yamu. Kudin ku mun cinye. Ka tabbata ka ci? Ba mun cinye kudin. Ka tabbata? Mun cinye. To shikenan. Din nisan jifa. Ba zai tabo jirgi ba. Ne kana gariya ba Hausa namu ba haka bane. Ba wannan kabadi. Tun nisan jifa. To, kara wani ji. Wannan shine na karshe. In baka ci ba kowai zan tafiya na ba ku. Mun ji. Ka tabbata? Mun ji. Da zaman banza. Gwara noman doya. Baka Hausa wadda ma an ce suna rena gwaruwa. To ai baka yi daidai ba. Ya banyi dama an gaya mun ban yadda ba. Tuwa Kano yadda na tsinci wannan. Ba daidai bane ba. Ya ba daidai bane ba wannan magana na mu daidai ne. Baraka zan maka da ka ci kudi. Zan maka tambaya daya na Hausa. Kunkuru babba da kunkuru karami suna fada wa za a cuta. Na kure shi